Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kun sani ni ne na kusa Boza MS Trezi Niger. Ina gaida ku, ina yi muku fata alheri. Yau zan bayani kan ƙungiya ONG taimakon kai da kai. To al'umma da matasanmu na nan Libya da na ƙasar waje. Lalle ƙungiyar ONG taimakon kai da kai ta yanan ta yaƙi da matasa masu zaman banza. Akwai matasa da dama waɗanda zamna cikin ƙasar Niger ta shiga ta fita har ta sama ma waɗannan matasa wajen neman abinci, wajen aiki. Kenan dan nan ga ko matasa waɗanda azamna nan ƙasar Libya da dama in sun je gida zaka ga su ya neman aiki ana cewa sai diplom. To wannan ƙungiyar ta yaƙi da wannan abin wanda idan kun zo gida za ta ƙoƙari in kai ma'aikaci ne na hannu a yi ƙoƙari a ga an sama maka diplom wanda shine shaida cewa kai diplom inka kenan na aikin da inda duk ka ga dama za ka tafiya kai aiki, duk inda ka so za ka tafiya kai aiki. Kenan dan wannan ina kira gare ku gayu na nan Libya masu kallon mu, duk wanda ya ga wannan bidiyon duk aikin da kake inda ya zamto aikin hannu ne za ka iya ka ɗauki bidiyo abinda ya kai na minti guda ko 'yan segon duka ka turo. Ana bukata a haɗa bidiyo ne na ayyuka kala-kala saboda mu tura ma magabatan waɗannan ƙungiyar a can Nijar su kuma su kai shaida cewa akwai matasa na ƙasar waje masu aiki su kai ma gwamnati wannan shaida. Lalle ana buƙatar duk wanda ya zamto ma'aikaci ne na hannu ya ɗauki ɗan bidiyo, in ya ga wannan lamba tawa zai iya turo mini wannan bidiyon. Insha Allah muna ƙoƙarin ne mu tattara bidiyo ka mu tura su a Nijar. Akwai matasa nan Libya masu ayyukan hannu. Kenan idan ka turo aikinka za a samu ne abin nan da in ka je gida ake tambaye ka shine diplom ko. To insha Allah wannan ƙungiyar za ta shige maka gaba har ta samu maka diplom. Inda ya zamto kai ma'aikaci ne na hannu ka iya aikin hannu, za ta shige maka gaba har ka samu wannan diplom in ka je duk inda kake so ka yi aiki ba tare da wata matsala ba. Tunda matasa da dama na cikin gida ta samu inda ta soka su ya nema abincinsu. Kenan dan wannan duk wanda an nan ga muna buƙatar in ya samu wannan bidiyon namu, in shi ma'aikaci ne na hannu kuma zai iya ɗaukar bidiyo ya turo. Tunda mu da ke magana nan ga muna ɗaya daga cikin waɗanda a cikin wannan ƙungiyar ONG taimakon kai da kai. Lalle ta taimaka mutane da dama waɗanda ya zamto masu zaman banza ne. Wannan ƙungiyar abin da ta tsana ta ga matashi ne zaman banza ko ga kada aikin yi amma baka samu wajen da kuma ka kama a cikin ƙasar ku. Saboda in kun diba da dama masu ayyuka nan ga mu irin ayyukan da sarwan matasan mu ke yi nan cikin ƙasar su ne ake ɗauko wasu matasa na wata ƙasa su zo nan su gina muna ƙasa, mu kuma muna nan muna gina ƙasar wasu. Kenan dan wannan duk wanda ya ga wannan bidiyo in dai ya ɗauki wannan lamba ya ɗauki bidiyon aikin da yake yi, insha Allah muna da niyyar kwanan ga mu tura wannan bidiyo kan na matasa masu ayyukan hannu a kai su wajen shugaban ƙasa insha Allah. Kuma duk wanda yi wannan in Allah da inda wannan ƙungiyar ya kai kukan shi wajen wannan ƙungiyar, insha Allah diplom in ka za a sama maka idan ka zo gida za ka kama aiki ba tare da wani bata lokaci ba. Saboda da dama masu ya fita da nan ga za ka ga sun nemi aiki a cikin Nijar, sun kware da aiki a ƙasar waje, amma idan sun zo cikin gida kuma sai a ce diplom. Lalle wannan ƙungiyar ta yanan ta kokari yadda za ta kai kukanta wajen gwamnati na a sama matasa aikin hannu a cikin ƙasarsu insha Allah da kuma diplom. Wannan ƙungiyar lalle ta yanan ta kokarin ta ga ta kai kukanta wajen gwamnati an sama matasa aikin hannu da diplom insha Allah. Ta yanan ta yana ta kokari wanda za ta isar da kuka a wajen gwamnati a sama matasa aikin hannu da diplom. Kenan dan wannan duk wanda ya turo bidiyon shi na shaida cewa shi lalle ma'aikaci ne na hannu, to wannan ƙungiyar na shirye-shiryen ta kai kuka a wajen gwamnati na a samu matakin da za a doka na a sama matasa aikin hannu da diplom insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.